والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد الداري على الإلاقي هاتم الأتمين أبو إسحاق علاج إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف ما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم alhamdulillah wal abdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yau muna zama na 154 zama na 154 da muke bayan muna warware mashakil na kalman alfazu wato wanda sufanci suka yi magana kaman laisa fi jubbati ilallah ko subhani ma azama sha'ani ko faɗin hallaju ana lahaƙu ko gashi nan dai unzur ana shehun ajibin liman ra'ani ana muhibbin wal habib ma san masani duk irin wannan a wani hadara take fita to a kansa ne a wani hadara ne ake samun wannan ake in an ga irin wannan kalman sun fito to a wani halara ne to halaran da yake fita shine fana'i ne fi zati rasulullahi sallallahu alaihi wasallama taratan wa fana'an fi zatillahi taratan wa fana'an fi zatil wali nafsahu. Wannan shine abubuwan da ke faruwa. wa taratin yakunu al-istighraq lil arifi, wata rana yana zama istigiraki ne ga arifi wal fana'u fi zatin nabi, da fana'i karewa cikin zatin annabi Muhammadu. To idan mutum ya kare kamar yadda yake karewa a muhabba, misalin yadda yake karewa a muhabba, mutum yana son mace ana iya gane wannan da wuri, yana karewa a muhabba na soyayyarsa da mace. Akwai wanda yake karewa akan son wani abu wanda duk duniya ba abin da yake so kaman abin a wannan lokacin, yake karewa komi hankalinsa gaba ke yana kan wannan abin ne. To da ka ga dukkan tasirinsa an sa halashi ga wannan abin ne. Akwai wanda yake karewa akan son mulki ne kawai abin sonsa, ba abin da yake so a duniya banda mulki, yana son ya mallaki wani abu a ce shi ne kaza. Wannan duk yana to haka akwai waɗanda suke karewa akan annabi Muhammadu. Idan sun kare akan manzala sallallahu alaihi wasallama, to wanda irin wannan halin ya fada ciki sai ya auna ya gani wanne ne zai karyata. Babu wani abu na karyatawa ciki. Ligaibatihi an zatihi, zai ɓuya an zatihi fi zatin nabi, wato zai rasa kansa cikin yadda ya kare akan manzan Allah. Fayyata da lalahu sallallahu alaihi wasallam bi ba'd asrarihi, manzan Allah sai ya ja shi ya nuna masa daga cikin shashin sirrorinsa. Faiza kusiyat zatuhu, idan aka lullube shi da zatinsa, zalika sirri, aka lullube sirrin jikinsa da wannan, fala yashhadu zatuhu illa zatin nabi, to ba abin da zai gani sai zatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa akan a cikin waɗansu abiyatu da yake magana, wanda yake cewa shi ne ainul aini na manzan Allah.
to wannan hadaran ne da yake magana me wannan baitin na wai na wa'ayin liyoma ainu muhammadin sarashin ruhu fi haikali to sarashin ruhu din sara ya yi naso na sirrinsa sarashin ruhu walimla wa'ayin liyoma ainu muhammadin sarashin ruhu fi haikali wa rawa'i to wannan shi ne haikalun dukkan halittan ƙashin jiki na komi da komi haikali kenan rawa'in manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi tajalli a kansa to kaga wannan to duk abin da zai faɗa kamar yadda ya faɗi wannan kalman to malamai sun san cewa hakan yana faruwa to idan aka yi wa mutum ana sa masa kuma a kowane irin kujera gwargwadon neman ka da kujeran da ya da kai idraki ka same shi sarasin rufi ya yi kaliwar wa'i kenan wa ma kada fi sharki wal garbi farfadin ila makkatan illa li shamma shaza'i ko fa ma kada fi sharki wal garbi farfadan ila makkata illa li shammi shaza'i walim la wa'inul yawma aynu muhammadin sarasin rufi ya yi kaliwar wa'i wayannan shine irin wannan abin da ake nufi na fala shadu zatahu illa zata nabi waya alamahu Allah bi ba'd ma hatassa bihi nabihi Allah zai sanar da shi da shashin abin da aka keɓance annabinsa da shi min al-hususiyati na daga hususiya allati la matama'a fiha li ghairihi sallallahu alaihi wasallam wanda ba wanda yake da ikon samun wannan babu amma saboda wannan lulluɓa da aka yi masa na mayafi ko kuma na sutura da aka sa masa shikenan sai a ga shi ya fito da zatin sayyidina rasulullahi wannan min hususiyati al-izam yana daga cikin hususiya fa ya takallamu bi lisanin nabi sai yi magana da harshen annabin ka gani yawa in yayi magana shine can abu yazid al-bustami da yake faɗa cewa hudutul bahara na shiga kogi o kafal anbiya bi sahilihi annabawa duk sun zo ba su iya shiga kogi mai suka tsaya a gefe to wannan guri ne shi kuma abu ne wanda ba kowane lokaci ne yake samun mutum ba hali ne yana shiga wani hali ya fita yana shiga hali ya fita domin shi hali ba makami ba ne hali daban makami daban amma akwai makami shi ko mukami kamar cewa maganan marsi lau hajaba anni rasulullahi darfatu ainin ma adabtu nafsi min almuslimina lau hajaba anni rasulullahi da annabi zai yi hijabi tsakana da shi darfatu ainin ma adabtu nafsi min almuslimina to wannan makami ne amma wannan kamar hultul bahar wa kafal anbiya bi sahili shi kuma hali ne to dole ana bambanci tsakanin hali da makami in ka ɗauke shi duka abu ɗaya ne ba za ka kai ba saboda shi hali kamar halin farin ciki ne da bakin ciki hali yadda yake zuwa kenan hali na farin ciki idan ya zo maka in ba a ɗauke maka ba za ka iya mutuwa haka bakin ciki in ba a ɗauke maka ba za ka iya mutuwa to sunan shi hali wannan amma wancan na makami shi za ka iya ɗaukansa a yi shekara 30 fiye da shekara kaza ana tafiya da shi akan wannan tafiya kamar na ganin manzo Allah kana kallon sai yana kallon ka kowane lokaci annabi kake gani wannan ana iya ɗaukansa a tsawon lokaci Allah kai mana haka dan annabi Muhammadu malahu bi ulun abin da yake da shi nan daga ɗaukaka wa sharafin da ɗaukaka wa shufufin da lulluba ala maratibi jami'il nabiyina wal mursalina akan dukkan martabobi na dukkan annabawa da mursalai fa huwa anan yuhabbiru zai ba da labari amma a tallahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam zai ba da labari irin abin da Allah ya ba wa annabin muhbiran annabsi amma za ka ji shi ne yake faɗa wa kansa muhbiran annabsi shi ne zai ba da labarin
yana faɗan amma ba za kai in ba wayanda suka je gurin ba za su fahimci da wa ake maganan ba sai ga to Abu Yazid al-Bastami yana cewa ya shiga kogin da annabawa duka suka tsaya a gefen kogin saboda ba su iya shiga ba to me yake nufi sai a ce masa kai ba haka ake nufi ba abinda ake nufi ya hau wani martaba ne na annabi Muhammadu sai yana magana da lisanun nabi da harshen annabi ake magana a wannan kujera to irin wannan domin kuma zai sauka dan hali ne in ya faɗa zai sauka kamar aro ne kuma wannan aron yana bin wajen kowa ana iya amfani da shi gwargwadonka ba gwargwadonka ba kuwa gwargwadon abin da ka mutu a kansa gwargwadon irin yadda ka so abu to haka abin yana iya zuwa faman sami ahu duk wanda ya ji yana faɗa ya zunna annahu yansibu li nafsi ka gani ko duk wanda ya ji shi zai ga kaman ya nasabta abin wa kansa ne wa yana ma nasabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam ali gaibatihi fi zati amma yana faɗan kujeran annabi ne amma kuma nasban da yake yi fi gaibatihi a ɓuyansa ne fi zati cikin zatin manzan Allah fai zan fasala an hadal fana daga ya fita daga wannan halin shine hadal fana'un kenan wasu girak da yadda ya waraja alhissi ya dawo tangaradinsa wa shahidahu tabarra min zalika zaka ja ce ba ruwansa da wannan yawa yin abun yanda abin ya shiga in aka zo aka tambaye shi labari shi ma za a bashi me ya faɗa labari za a bashi me ya faɗa amma ba wai za hakan ba yana zama tutur a hakan ba ne ba yana zama tutur a hakan ba ne li'ilmihi bi martabati saboda saninsa da martaban annabi Muhammadu wasu hadal masak an koro wannan abin koro wanne fi kulli ma tasma'u min ash-shuyukh daga duk abin da kaji wanda ya koro daga shehanai mimma yuqta ba abin da ake hukuntawa anna lahum shufufan an lullube su ala maratibin nabiyina wal mursalina aka lullube su a kujeran annabawa da mursalai misal qauli da suki shau ibrahim da suki kenan yace ana kuntu ma anuhin lama shahida alwara ana kuntu ma anuhin ina tare da annabi nuhu lama shahida alwara buhuran wa dufanin ala kafi kudrati kogin nan da ya zo da kwaranyan dufana duk suna tafin hannuna ne kafi kudrati ana kuntu fi ru'yar zabi ni ina daga cikin wanda na kalli ru'yan nan na zabi fida'uhu lokacin da aka ba da ragon fansan annabi ibrahim to da suki a zamanin annabi muhammad aka yi shi gashi nan yana faɗan abin da ya faru akan ruwan dufana to yana magana ne akan niyaba na manzon Allah yawa ba annabi muhammad ne ake magana na ana kuntu fi ru'yar zabihi fida'uhu wa ma anzala bil kabashi ba a saukar da ragon da za a yanka a fanshi annabi isma'ila ba illa bi kuwaci sai da ƙarfi na ana kuntu ma ayuba fi zamanil bala na tare da annabi ayuba a lokacin bala'i wa ma shufiyat balwahu ba a warkar da cutansa ba illa bi da'awati sai saboda addu'a na irin wannan to duk wayannan kalmomin da ka gansu to kaman a ce maka a larabci za ce isti'ara ne an ba da aron makamin ne halin da ya shiga saboda haka yi magana da wannan aro ne wa kasar min haza radiyallahu anhu wa kasar min haza shehu tijani ya kawo abu masu yawa daga wannan fa kullu zalika wannan duk abin da na faɗa lifana ya fi zatin nabi sallallahu alaihi wasallam saboda karewarsa ne cikin zatin manzo Allah mutarajjiman an maqamihi sallallahu alaihi wasallam kuma yana tarjumani ne yana faɗan halin annabi muhammadu ne tarjuman kamar a ce fada in fada ka fada yi maka tarjumani wa za ya ni wannan abin da ake nufi fil jawabi a cikin jawabi wa min wara'i zalika
akwai bayan wannan ma la yalhaq wal aqal wanda hankali baya kamawa kuma hankali baya kamawa, saboda haka ba za a yi magana akan abin da hankali baya kamawa ba, sai a barka, saboda duk wani ilimin da ya fito ai ba ɗaya bane kawai, yana da kasuwa, yana da buduwa, yana da ɗaukaka, haka gwargwadon ka gwargwadon idrakinka. Wala yati alaihi alqawlu, ba a iya magana akai, wala yahillu zikruhu, kuma baya halatta a ambaci irin wannan din libu'udihi anil afhami, saboda yayi nisa ba ka iya ganewa. Wassalam, abin da shehu jani ya faɗa kenan. Wa hadha allazi zakarnahu, abin da muka ambata min fana'il arifi, cikin karewan arifi fi zatin Allah, cikin zatin Allah, wa fi zatin nabi, da zatin annabi Muhammadu, laisa hadha li kulli arifina, ba kowane arifi yake da wannan ba. Wala fi kulli waqatin, ba kuma kowane lokaci ne min lauqati, daga cikin lokatai ba, min man waqa lahu, wanda ya afku gare shi, bal wa khasun, an keɓance shi ne bi ba'd auqati, wani lokaci ne abin yake faruwa, li ba'd arifina, kuma wasu ne daga cikin arifai fakat kawai. Wassalam, ba kowa da kowa ne yake yin wannan ba, ba kowa da kowa ba ne. Yawa kaga ibn farida yana daga cikin wannan ibn al-arabi yana daga cikin wannan imamu da suke yana daga cikin wannan, da yawa akwai wa'inda aka daban-daban, kamar shau atiku amin jilani, shau abdulkadir jilani yana daga cikin wannan, kamar duk akwai wa'inda suke daga ciki, amma ba dukansu ba ne, a kaɗan ne kawai za su fito su yi bayanin ga yadda abin yake a cikin halin da suka ƙari kansu akan annabi Muhammadu. Na'am. Istidrak, an riskar da waɗansu abubuwan da ba a kawo ba. Albaharun lalzi haddahu rasulullahi, kogin nan da manzo Allah ya shiga, wa kafal anbiya bi sahili, wanda annaba suka tsaya a gefe, kaga an fito maka da shi. Haddahu rasulullahi, kogin nan da manzo Allah ya shiga, wa kafal anbiya bi sahili, annaba suka koma bayan su suka tsaya, hiya biharul haqaiqi, shine kogin haƙiƙa, allati tajallallahu bihi, wanda ubangiji ya tajalli alaihi duna gairihi, ba wani min akabirin rusuli, daga cikin manyan manzanni wannan biyu da annabawa, faman dunahum, da wasunsu, ila halin majarra, haka abubuwan suke. Fa'ina tilkal haƙa'iƙa, domin wayannan haƙiƙoƙi, lau tajallallahu bi halin nabiyina, da Allah zai yi tajallinsu wa annabawa wal mursalina, da mursalai, walau bi aqalli qalilin minha, ko da abu ne mafi karanci, lasaru mahadul adami, da annabawan sun ƙare gabaki ɗaya sun zamo ba sa nan, mahadul adami, tsantsa na ƙarewa, fi asarai min ɗarfata basarin, daga mafi gaggawa, daga wato ɗarfata basarin, a ce kiftawan ido. Waina ma waƙafu, sun tsaya ne bi sahili tilka tajalliyati, a gefen wannan tajallin na yadda Allah yake tajalli wa manzo Allah. Idan an haɗa annabawa gabaki ɗaya, tajallin da Allah yake wa annabi Muhammadu shi kadai, duk annabawan aka musu tajallin da ya talasha, da su kare, da su kone, ba za su kai ba. Waina ma waƙafu bi sahili tilka tajalliyati, sun tsaya ne a gefen wannan tajallin, wayya tajalliyatin lati tasahumullahu biha, domin shine tajallin da Allah ya keɓance annabi Muhammad da shi, min tulu'il jalali, daga fitowan jalala wal jamali, da jamala wal azamati, da azama wal kibriya'u, da kibriya'u. Wannan jalala, jamala, azamatu, kibriya'u, wannan babu abin da aka fara idlayi a kansa illa sai na rasulullahi. Wannan tajallin shi ya fito a hadaran ahmadu, shi ya fito a hadaran ahmadu, shi ne ya ɗauki wannan kayan, ma'ana kuntu kanzan mahafiyan lam uraf
falamma ahabbtu an urafa da na so, to wannan so din, to halaktu halkan shine martaban muhammadiyya, wancan ahmadu ne, ahmadiyya ne, domin ita take gaba. Lamma ahabbtu an urafa da na so a sanni, da na so a sanni, to wannan so a san rabbul izzati kawai shirin da ya yi a gurin, shirin da ya yi, don ai ya ce ya so a san shi, sai da ya so a san shi tukunna ya sa aka sai da ya so a san shi tukunna ya yi halittar da aka san shi, saboda aka so din shi ne gaba, ko ba shi ba ne? Hadaratul ahmadiyya ne shi, hadaran ba a shigansa. Hadaratul damsi wal amani shi ne hadaran da ya ɗauki jalala da jamala da azamatu da kibriyahu. An gani? To halaktu halkan fata'arrabtu bihi fa bi arafuni, da ya halicci halittan da yake so din bayan so din, to shine zuhuri tajalli, awwalu tajalli zati kenan, shine awwalu abidin, awwalu abidin shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. To abadan da aka halicce ka dan ka san a san Allah ne ai, illa liya'buduni illa liya'rifuni. To awwalu abidin shine sayyidina maulana rasulullah manzo Allah, wa in kana lirrahmani waladun fa'ana ko fa'ana awwalul abidina. To wannan shine kujeran, shine kujeran. Allah ka gane da mu sayyidina rasulullahi. Fatilkal haqaiqu, to wayannan haƙiƙoƙin allati hiya lahum bin nisbati ila haqaiqihi, wanda shine yake da nisba zuwa ga haƙiƙan sallallahu alaihi wasallama, al-munkashifatu lahu hususan, shine aka masa inkishafi na hususiya, ka sahilin lil bahari, kaman wanda yake gefen kogi ne. Fa inna un takallamu bil lisanihi, to sun yi magana ne da harshensa, ligaibatihim fihi, saboda sun ɓuye cikin annabi Muhammadu, wa fana'ihim fihi, sun ƙare cikin annabi Muhammadu. Saboda haka wanda suka ƙare cikin annabi Muhammadu suka ɓuye cikin annabi Muhammadu, to abin da za su iya gaya maka harshen annabi ne za su ma magana, kamar na'ibin, kamar a ce an turo annabi ya zo ya isar maka da saƙo, to turo annabi da aka turo ya isar maka da saƙo, to in zai isar maka da saƙo, saƙon Allah zai isar maka, ba ƙari ba rage, ko maganan Allah ne, amma baka san Allah ba, annabin ka sani. Yawa kana jin maganan ne a wajen annabi. To haka nan idan za ka isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, baka san annabin ba, saƙon da aka turo ka, kai da aka turo ka, ko malami ko wali, wannan saƙon ake nufin ka isar. In ka isar da shi a cikin abin da yake aka turo ka, to baka ci amanan ilimi, baka ci amanan komai ba, to wannan abin dai shi ake nufi. Kamar haka ne, damuwanka da shi shine karewanka cikinsa. Wassalam, aminci tabbata ga abin da aka istidrakan kenan. Su makalar radiyallahu anhu, sai shautu ne sake magana, wa ma wara a haza, abin da ke bayan wannan minal ibarati, na daga ibarori, ala haƙiƙatul bahari, akan haƙiƙan kogi, falahilu zikirhu, bai halatta ambace shi ba. Fadalan an katbi fil auraq, balle a rubuta shi a cikin takarda. Wassalam, shi ma ya isa. In ta hama amlahu alaina, abin da shautu ya rubuta mana kenan, radiyallahu anhu, min hibzihi, daga haddansa, wa lafzihi, da lafazinsa, fi majalisin wahidin, a majalisi ɗaya, bi tarih, a tarihi, min
wa min rabi'u sani a rabi'u sani shekara ta 1206 Shehu Tijjani a shekara 56 kenan daidai ya rubuta wannan 16 ko da shida ok to nan da shida ya sa na ok nan ya sa ok to ba 19 ba ne anan ne amma to ina ji daga alƙalaman ne dai wasu me ta haza an ambaci wannan da a taƙalidil mufid bi muwafaqati shekhana sunan abin da aka ambace shi kenan gusul bahari li jami'i durarihi wa masailihi fi mas'alatin gusul bahari shiga kogi li jami'i durarihi da dukkan diamond ɗinsa wa masailihi da matsalolinsa fi mas'alatin cikin matsalan hudunal bahar wa kafatil anbiya wa bisahilihi wannan shine aka rubuta aka ba da amsa akan wannan wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima wasu ila an tambayi wasu ila radiyallahu anhu an qauli imam al-akbari an tambaya daga imam al-akbari wa qutb al-ashhari qutbin nan shahararre shine wa abu hamid al-ghazali shine muhammad bin muhammad al-ghazali wanda aka yi shi hijira na da shekara 450 laysa fi imkanin abda'u mimma kana laysa fil imkani baya cikin yiwuwa a farar da abin da ya kasance to amsan fajabar radiyallahu anhu bi qawli sai shauti ya ne amsa me ma'anansa laysa fil imkani abda'a mimma kana fajabar radiyallahu anhu bi qawli ilam annahu laysa fil imkani asharafu babu wani abin da yake asharafu wa ala wa ajmalu wa akmalu min suratul kauni kulluhu babu abin laysa fil imkani abda'u mimma kana farar da abin da ya kasance ba mai yiwuwa bane kenan laysa fil imkani ba abu mai yiwuwa bane asharafu mafi daukaka wa ala wa ajmalu wa akmalu min suratul kauni daga suran kaunu kulluhu to ma suratul kaunu kulluhu me suran kaunu akwai wani abin laysa fil imkani ba abu ne mai yiwuwa ba abda min ma kana a ce an yi irin abin da ya wuce ba haka ba ne babu wani asharafu ko akmalu ko ajmalu ko akmalu min suratul kauni kulluhu suratul kauni kulluhu shine sayyidina rasulullahi wa ma suratul kauni kulluhu illa sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kullu ma tarahu fil kauni duk wanda zaka ganshi a cikin kaunu fasuwaru surarsa wal ashkalu da shakalinsa mukhtalifatul mabani ya saba wajen gini wal ma'ani mutahidatun amma ma'anin an hada su ne alwaqi'atun guda ɗaya fi jismin wahidin a jiki ɗaya an gane ko an ji an gane ko an ji shakalin da ake nufi a nan mukhtalifatul mabani amma wal ma'ani wahidin duk wanda ka gan shi kansa ya yi kama da mimun kafaɗarsa ya yi kama da ha'un cikinsa ya yi kama da mimun kafansa ya yi kama da dalun ashkalun wa kullu ma tarahu fil kauni duk wani abin da zaka gan shi a cikin kaunu faswarun sura ne wa ashkalun mukhtalifatul mabani amma yana da shakali na mukhtalifatul mabani wal ma'ani mutahida amma ma'aninsa yana haɗe waje ɗaya fi jismin alwaƙi fi jismin wahidin
ma sama illa huwa daga babu wani illa manzo Allah ne li'annahu sallallahu alaihi wasallama domin shi manzo Allah hulika min sirri maktumi an halice shi daga sirri ne al-maktumu oyayyi sallallahu alaihi wasallama wa dalilu ala sharafi dalilin daukakan sallallahu alaihi wasallama min naqalin daga cirowa qaulu sallallahu alaihi wasallama fadin manzo Allah ana sayyidu waladu adamin wala fahar ni ne shugaban dan adam babu alfahari wannan sunan da shi annabi Muhammad da ya tashi sunan da annabi ya tashi da shi kenan yawmal qiyamati wa qala sallallahu alaihi wasallama manzo Allah yace inna Allah halaqal khalqa Allah ya halicci halitta hatta idza faraga min khalqihi da Allah ya gama halittan ikhtara minhum bani adam sai zabi bani adam ka gani ko ikhtara minhum bani adam ashe da waye zaba bani adam to waye bani adam annabi Muhammad ne yabnu adama to sai ana hada shi da adam ibnu adama ne ibnu adama ne kuma ga shi abu adama ne shi dan adam ne kaga ubangiji madaukakin sarki yana magana akan halittar dan adam da ganin girman dan adam to ai annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake nufi shine ibnu adama haza minan naqali wannan a cirowa kenan wa fi bisadil haqaiqi a kuma shimfidan haqiqa annahu lamma ta'allaqat mashi'atul haqqi lokacin da ratayen mashi'a ta haqqu bi ijadi halqihi ka gani ta'allaqat mashi'atul haqq wato lokacin da mashi'a abinda Allah ya so shine mashi'a ta rataya bi ijadin yadda za ta yi ta samu halqihi halittansa wa ka'ana zalika wannan ya kasance min sauranil mailil hissi ne sauranul mailil hissi haisu ya ƙulu menene Allah yake nufi lokacin da ya ce kuntu kanzan lam'uraf kuntu kanzan lam'uraf ni taska ce wanda ba wanda ya sani ka gani ni taska ce wanda ba wanda ya sani fa ahabbtu an urafa ka gani hubbun nan dai shi fara zuwa fa ahabbtu an urafa sai na so a sani da na so a sani fa halaktu halkan sai na halicci halitta fa ta'arrabtu ilaihim sai na sanar da halittan ni sai na sanar da wanda na halittan na sanar da su ni an fahimci karatun? fahalaktu halkan fata'arrabtu ilaihim sai na sanar da su ni fabi arafuni to wannan fabi arafuni da abin da na halitta na sanar da su ni to da shi kuma sai wahadantar da fi'ilin fabi arafuni da shi aka sani annabi ne ya sanar da mutane Allah to annabin da ya sanar da mutane Allah kaga fa bi arafuni to fa 80 ne ba 2 ne ya 10 ne nawa kenan mimun 40 ne ɗaya mimun na biyu 40 ne nawa 80 ha'un 8 dal 4 nawa ka gani fabi arafuni fabi muhammadun arafuni ne saboda ramzin a ɗaure yake gabaki ɗaya ramzin ka gane manzon Allah ne a ɗaure yake amma in an fitar da shi fili
to za ka gane annabi muhammadu shi ya sanar da kowa Allah. Annabi muhammadu shi ya sanar da kowa Allah. Annabi muhammadu shi ya nuna wa kowa ibada, domin annabi muhammadu shi ne farkon abidu, shi ne mai ibada. Saboda haka ashe ibnu adama ne ya fito ne, ibnu adama ne ya fito a dan adam ne. To tun da ya fito a dan adam ne, kaga annabi adamu shine baban annabi muhammadu suratan, amma annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine baban annabi adamu ruhan. Yanda abin yake tafiya kenan. To daga wannan shine da aka gane wa hazihil muhabbatu, wannan soyayyan din nan dai min alhaqqi daga ubangiji fil ijadil khalqi, cikin samar da halitta ne. Kana awwalu mawjudan, shine farkon samamme. An hazihil muhabbati, daga wannan muhabba shine ruhu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallama, ruhin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine kaga kuntu kanzan mahafiyan lam urab, falamma ahabbtu an urafa, to ahabbtum soyayyan muhabba, to wannan ruhu sayyidina rasulullahi ne. To wannan ruhin tana bangaren ahmadu ne, ruhin tana bangaren ahmadu ne. To shi ahmadu shi kuma muhammadu yana bangaren jismu ne. Muhammadu a halittarsa ne, a jismu, amma farkon abin yiwuwan ahmadu ruhu ne. Saboda haka shi ruhun yana tare da na so in yi, ina son in halicci, to son in halittan shine ruhi sayyidina rasulullahi, halittan kuma shine muhammadu. Kaga hadaran ahmadu wa muhammadu kenan. To hadaran tashin kiyama shine sayyidu. Kaji hadaran guda uku ne, hadaran guda uku ne. To sai ka tafi malaman sai su nuna maka ga yadda ake nufi, to kuma sai a batar da kai, sai a sake ka wargaje gabaki daya, ka sake fitowa ka dawo, ko ka sani ko baka sani ba. Allah ya sanar da mu annabi Muhammadu, saninsa da sonsa shine addini. Izuwa sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzo Allah huwa alladhi waqa'at fihi muhabbatun, ka gani ko shine wanda wannan soyayya ta faɗa a kansa. Alkulliyatu, dukkan soyayya min alhaqqi na ubangiji akan annabi ne. Wa anhu, daga gare shi ne. Wa an tilkal muhabbati, daga wannan soyayya tafarra'a wujudul kauni. To daga nan ne aka fara samun halittan tafarra'a, rassa na wujudul kauni, samuwan kaunu. Fa huwa al-aslu, to asalin dai manzan Allah ne. Wal kaunu kulluhu, dukkan wani kaunu kulluhu far'un anhu, far'i ne daga annabi Muhammadu. Kar ku mance wannan ana maganan wujudi ne ko kaunu asluhu. Kaunu asluhu wannan shine yake bada wannan shajaran. Wace shajara ce? To wace shajara ce? Na? Shajarar kauni. Wacce ce mai sunanta? Na yadda, amma mai sunanta durratul bayda, sunanta kenan. Durratul bayda sunanta kenan asali. To wannan shajaran abinda take kawa shine aka samu mala'ika, rauhani, jinnu, shaidanu, insu, dawabu, jimadat, daba'i'u. Wayannan abu guda 8 shine iya halittar da Allah ya yi a duniya. Wannan su ne halittar da Allah ya yi a duniya, ba na tara, ba na tara. To asalinsu sun fito daga wani kaunu ne? Daga muhabba ne. Muhabba nan wahiyar ruhu, wa ruhun nan shine sai aka halicci halitta. To wannan halittan fata arrabtu bihi arafu ne.
da shi aka san annabi Muhammadu to wannan shine ya zamo alkaunu kulluhu far'un anhu. manzo Allah shine wannan duratul bayda din. To dukkan wani abu ya fito ne daga far'insa, reshe ne na annabi Muhammadu. Fala yushku ahadan fi sharfil asli, babu wanda yake kokwanto cikin daukakan wannan asalin ala far'ihi da far'insa, babu. To la'annahu, domin shi lamma kana awwalu mawjudan, da ya zamo shine farkon samamme, in saba fihi, sai aka nasabtar da shi bi hukumil muhabbati alhaq, sai zamo masoyin Allah annabi Muhammad ne, saboda shi ya san Allah. Masoyin Allah annabi Muhammad ne, shi aka tabbatar masa da soyayyan haƙu. Jami'a ma arada ibrazahu, duk wani abin da ake son a fito da shi lil wujudi ga samamu, min jawahirin, ka gani jauhari ne, wa aradin wani abu ne, minahim baye ne, muhibun kyauta ne, wa jami'il asaril kirami, da duk wani abu na girma, wal majadi da ɗaukaka, wa jami'il asari sadawati, abin ya shafi timbe ne, wal ƙaru da rinjaye, fajjam asbana wata alafiyar tilkal haƙa'iƙatul muhammadiyya. Duk wannan an tarar da shi a cikin haƙiƙan muhammadiyya, ba Ahmadu ba. Ba Ahmadu ba. Ahmadu daban ne, hadaratu damsu wal amani, ba abin da aka sani a hadaran Ahmadu. A hadaran Muhammadu ne ya fito aka samu wannan iradi jauhari, iradi minahi mawahibu, asarul karami wal majadi, asarul sadwati wal qahri. To duk wannan haqiqatul muhammadiyya ne. Jama'a ma zikira ijmalan wa tafsilan, an tara duk abin da aka ambata ne ijmalan wa tafsilan, suma ja'alahu manba'an, sai aka sa shi kuma annabi Muhammad shine manba'u, wanda yake bubbugowa, wa unsar shine kuma unsiriya min jami'i ma yasiru ila kauni, shine dalilin komi da zai zo wajen kaunu, min jami'i ma zikira, daga duk abin da muka ambata jumlatan wa tafsilan, ko a dunkule ko a rarrabe, azalan tun azal, wa abad zuwa abad, wa mahal da gurin da ma ba a sanin gurin, bi hukumar mashi'atul ilahiyya, haka Allah ya so kuma haka Allah ya yi. An yabraza shay'an, ya farar da wani abu fil wujudi cikin kaunu, jauharan ne wa ardan, ko jauhari ko ardan, mimma dakka ko kankani ne, au jalla ko yayi girma, harijan ya zamo ya fita na haqiqatul muhammadiyya, daga haqiqatul muhammadiyya ya fito, ko menene ya fito daga haqiqatul muhammadiyya. Wai za a rabta haza, idan ka san wannan, ita ba halaka sharafu, to za ka gane ɗaukaka ya zo maka. In ka gane duk abubuwa da suke fitowa daga annabi Muhammadu ne, in ka gane to shikenan ka fara samun kyastu na gane wani abu. Ita ba halaka sharafu hadil martabati, to wannan martaban ta fara buduwa, ma a fiha, tare da abin da ke ciki min tajalli sirrul maktumi. To za gane kuma daga nan ne za ka fara ganewa me aka ɓoye a cikin darajar annabi Muhammadu. Wa ma tasabbihi, me aka keɓance min minahi wal mawahibi, me aka ɓoye aka keɓance annabi Muhammad da shi, min minahi na daga kyauta, wal mawahibi da baye-baye, wal adaya da baye-baye, wata hafi da tsarabu, a zahiratu wal baɗinatu, wanda suke zahiri ko wanda suke baɗini, allati la matsama ali gairi hafi naile aƙalla ƙalilan, wanda babu wanda ya isa ya riski gane irin wannan, ma'ana ya shiga cikin wannan gurin. Da ka gane an nuna maka haka, amma aƙalla ƙalilan min ha, mafi ƙaranci bi wajahin, da ka gane da fuska audahu min wuduhi shams, fiye da buɗewar rana. To amma fa har da hakan, idan ka tashi kallon rana, in rana ta buɗu ga baki ɗaya, yadda kake ganin duhu haka da ka ga rana. Wataƙila an gane. Idan haske maka yawa to ba ka gani kuma yi.
idan duhu ya ma yawa shi ma baka gani. To idan haske ya maka yawa duhu yake zama, domin ba za a gani ba, kuma ba za a gani ba, saboda hasken ya haskaka. Ko ya aka kashe maka ido, to sai kana kokarin karewa, kana cewa ya za ka yi ka ga mutum. To hasken ne ma yawa, to in hasken ya ma yawa to yana zama duhu kuma gare ka, to ba za ka iya idrakin me ke bayan abin da ke bayan hasken ba, ba za a gan shi ba. Wannan shi ne, wannan misali ne. Wa haisu arabta haza, daga zaran ka san wannan arabta, za ka gane annahu laysa fil imkani, ba abu ne mai yiwuwa ba. A sharafu wajen ɗaukaka, wa akmalu wajen cika, wa ala mafi ɗaukaka, wa ajmalu mafi kyau, min haji suratul ma'lumatul kauniya, daga wannan sura sananniya ta kaunu, manzan Allah kenan. Wai haqiqatul muhammadiyya, to ita ake kira haqiqatul muhammadiyya. alaiha min Allah afdalu salatu wa azka salam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. wannan siffa min imla'ihi alaina, wannan shine rubutun da Shehu Tijjani yayi mana, Allah ya amfanar da mu da shi. Za mu tsaya haka, za mu shiga ma'arifatul wali. Sanin wali ya fi sanin Allah wahala. Shi ne ke ba wa wahabiyawa wahala ba? Kuma haka ne, ma'arifatul wali as'abu min ma'arifatullah. Sanin wali ya fi sanin Allah wahala. Za ka ji dalilansu, kuma za a ba da duk abubuwan da yake aka, kuma baka isa ka, ko kai ne jahilin dandankirin, za ka gane, sai dai yin kwakwalwa kuma ta ruhu da yawa, to shi ne ba za ka iya ganewa ba. Amma kuma abin audau min shi, ko da ke zalika mimma fataha Allah lil ibad, Allah fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu don annabi Muhammadu. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر مقدار اللازم صلاة تملأ الازل والابد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا احد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. فاتحة وكشافة منا.